الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل انثى وما تزيد الارحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا بقي بوتر ربيع الثاني هجرا من دام الله صلى الله عليه وآله وسلم تبوديا تقريب دو تتلاتين دبقي يعني دي دي دا شا بقي بوتر دا شكرا تبودي دا ومشاشدا. Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo da mu wannan majlisi na masallacin matasa a yayin da muke karanta littafin al-Isaba fi fada'ili wa huququs sahaba radiyallahu anhu. Idan ƴan uwa ba su manta ba, darasin da ya gabata a satin da ya wuce muna shafi na ainihin wato 10 ainihin wato 4 mun faro bayani akan ayat da malam ya ka a wannan littafi dangane da bayyana mawkifi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Allah ta'ala yace Muhammadun Rasulullah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama manzon Allah ne. Walladina ma'ahu, wanda suke tare da shi annabin nan, Allah madaukakin sarki ya siffanta su cewa ashidda'u 'alal kuffar, suna da tsanantawa akan ainihin wato kafirai. Amma wayannan mutanen rahama'u bainahum, suna da tausayi tsakanin su da Allah madaukakin sarki. Domin fara ba mu karasa ba, sai lokaci yayi ainihin wato yi halin nasa ƙarƙashin wannan ainihin wato aya ta Muhammadu Rasulullah. Da aka faɗin Allah da yake rahama'u bainahum, suna da tausayi tsakaninsu, baka da wani lafazi da za ka kawo wanda za ka sa a wannan gurbin ne daidai sama da wannan wanda Allah maɗaukakin sarki ya kawo. Da aka cikin amfani da kalmar rahama'u za ka fahimci lallai akwai tausayin tsakaninsu. Da haka muke so mutane su gane hunaka farko bainal bughd wal ikhtilaf, akwai bambanci tsakanin sabani da kiyayya. Ba dole bane idan kun samu sabani da mutum da rashin fahimta akan wani abu ya zamanto akwai kiyayya tsakanin ku. Mutumin da yake son ka kake son shi, randa shi dan ya shiga aka samu rashin fahimta akan wani abu, za a iya samun sabani har ai dukudu. Wannan take sa kaga wani lokaci an samu rashin fahimta an saba tsakanin da da uba, kaga an samu rashin fahimta an saba tsakanin mata da miji, an samu rashin fahimta an saba tsakanin aboki da ainihin wato aboki. Da haka babu talazum tsakanin sabani da kuma kiyayya. Ba duk wanda kuka samu rashin fahimta da shi bane akan wata matsala ya zamanto yana ainihin wato kinka. Dan haka Allah ta'ala sai yace wa hama'u bainahum, lallai suna da tausayi tsakanin su. Allah yace taraf, za ka gan su, su sahabbai kenan, tarahum ruk'an sujjadan, za ka gan su suna masu ruku'i suna masu sujjada. Da yanda kaga an kawo irin wannan kinaya, to magana ne na sallah kawai aka dunkule aka ce ruk'an sujjadan ina ba ta fahimta. Dan aka cewa sharahun, za ka gan su ruk'an sujjadan, wannan kinaya ne na sallah, kamar yadda yake wa ibadur rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawlan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama, sai yake walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, cewa yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, wannan kinaya ne na suna yin sallah. Kamar yadda yace ya ayyuhal ladina amanu ubudu rabbakum wa'malu khaira, ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu, yace ku yi ruku ku sujjada, wannan kinaya ne na ainihin wato sallah. Kamar yadda can ya fada
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار kamar yadda ya fada cewa innahum kanu qabla dhalika munsina kanu qalilan min al-layli ma yahjauna wannan dukkan ainihin wato kinaya ne na sallar Allah madaukakin sarki yake yi da aka tarahum ruk'an sujjadan sannan zaka gansu yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana suna neman falala Allah sannan kuma suna neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala wannan falalar ta Allah da suke nema da kuma yaddan Allah da suka nema basu bar duniya ba sai da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka same ta wala baka ko zaka tabbata Allah su kenan basu bar duniya ba sai da ainihin wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka samu wannan yaddan da suka ainihin wato nema wannan yasa abinda sahabbai suke yi Allah ma ya ba da shaida cewa yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana kamar yadda ya faɗi cewa fitarsu daga makka zuwa madina lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim sayati yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana sun fita ne suna neman falalar Allah da kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala to shi yasa basu bar duniyar kuma ba sai da Allah ya buga musu tambari na radiyallahu anhu wa radu anhu su sun yadda da shi Allah shi kuma Allah ya yadda da shi to duk abinda sahabi na annabi zai yi ko kuskure yayi wani ma motsin sa gurin neman yadda Allah ne yake ja sai kaga ya afka cikin kuskure to shi yasa sai Allah madaukakin sarki ya dora wa annabi aiki guda uku akan sahabban yace idan sun maka abu kai annabi kai ka yafe musu na biyu idan ni Allah subhanahu wataala saka yawa kai nake so ka nema in yafe musu sannan na uku ka danga kiran su kana shawara da su a cikin abin da ya shafi wa'annan ainihin wato al'amura da aka akbar Allah ya bada labari an kasarati salatihim wa mudawamatihim alaiha akan Allah ya bada labarin cewa suna yawan sallah kuma suna dawwama akan sallar shine tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana an ruwaito daga Abdullah ibn al-Mubarak ko daga ainihin wato fadalata anil hasan karkashin fadin Allah ta'ala na Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddaw 'alal kufari ruhamaa bainahum yace tarahum ruk'an sujjadan wannan abinda Allah ya ce Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu siti shine Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu ashiddau 'alal kuffari yace shine Umar dan Khattab an fahimta ai ruhamaa bainahum yace shine Uthman bin Affan tarahum ruk'an sujjadan yace shine Ali bin Abi Talib yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana ita sune baqiyatu al-ashara al-mubashirin bil janna Ibn Kathir bayan ya kawo wannan ayar yake cewa wasafahum bi kasratil amali Allah ya siffanta sahabbai cewa suna yawan aiki sannan wa kasratis salati sannan ya siffanta cewa suna yawan sallah shi yasa yace ruk'an sujjada ya kawo shi da sigatul mubalagha sai yake ta wahiya khairul a'mali aikin da Allah ya faɗa sahabbai suna yi a nan gurin idan ka cire tauhidi babu wani abu a duniya da yake sallah muhimmanci sai yake ta wasafahum bil ikhlas fi halillahi kuma a ciki Allah ya wasafa cewa sahabbai suna ibada ne dan Allah ba dan wani abu na duniya ba dan ya ce yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana sai yake cewa wal-ihtisabu inda Allah jazilus sawabi da kuma neman lada mai tarin yawa a gurin Allah wa huwa al-jannatu al-mustamilatu ala fadlillah ita ce al-janna wacce ta kunshi falalar Allah subhanahu wa ta'ala sannan wa huwa si'atul rizqi alaihi wannan shine arziki mai fadi akan su sahabbai din yace Allah ya ce wal-mu'minuna wal-mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd mu'minai sashi yana kaunar sashin su ya'muruna bil ma'ruf suna umarni da abu mai kyau wa yanhauna 'anil munkari suna hana kuma abu mara kyau
ويقيمون الصلاة كما صنع هنا أبوه صنع ينسي صلى ويؤتون الزكاة صنع بعد زكاة ويطيعون الله ورسوله صنع بن الله كما صنع بن مزان الله سيأتي أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم سيأتي وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك في جنات عدن ورضوان من الله أكبر وذلك هو الفوز العظيم وإن سني صحابي سنة الله تعالى يتقبل سيماهم في وجوههم من أثر السجود وسيماهم alamomin da zaka gani fi wujuhi a cikin fuskokin sahabban annabi min asaris sujudi saboda alamar sujjada haka zaka gani a ainihin wato fuskar su an fahimta ne simahum fi wujuhihim min asaris sujudi wato zaka ga alaman ainihin wato sujjada akan fuskokin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dan haka sai Allah ya ce zalika wannan misalin da Allah ya buga na sahabban annabi haka yake masalihun fil injili akwai misalin su masalihun fit taurati akwai misalin su a cikin attaura wa masalihun fil injili sannan akwai misalin su a cikin injila kenan yadda Allah ya wasafa siffar annabi a cikin attaura tun kafin ya zo har yace allazina atina humul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wanda muka basu littafin at-taura da injila sun san siffar annabi kamar yadda suka san siffar manzon Allah ƴaƴan su haka suka san siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to haka Allah ya wasafa siffar sahabban annabi a cikin at-taura sannan haka ya wasafa siffar su a cikin ainihin wato injila shi yasa ya faɗi cewa wato alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil yadda suka samu siffar annabi a cikin at-taura da injila to haka siffar sahabban annabi take a cikin at-taura da injila wanda Allah ya jarrabe shi da jin haushin sahabban annabi Allah ya jarrabe shi da bala'i bala'in kuwa shine na farko sai ya ji ya kankare siffarsa a cikin at-taura kaga masu littafin ba za su yadda ba za su yi bala'i zai taba masa littafi sannan sai ya ji ya kankare a babul a injila kuma za su yi rigima da kiristoci uwa uba kuma abinda Allah ya faɗa a kansa a Qur'ani shi wa inna qula kitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi saboda tanzilun min hakimin hamid Muhammad Aminu Shinkiki da ya kawo wannan aya a tafsirin sana'a duwa'ul bayani fi idahil qur'ani bil qur'an sai yace wa hadhihi al ayatul karima wannan ayar mai karamci kad bayyana Allah fiha Allah yayi bayani a cikin ta da Allah madaukakin sarki ya faɗa annahu daraba al mathal fil injili Allah ya buga misali a cikin injila lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da annabi wa ashabihi da kuma sahabban annabi shi yasa da yace zalika masaluhum fit taurati wa masaluhum fil injili sai yace kazar'i kaman wata shuka ce kwaya daya akhara da shat'ahu wanda wannan shukar kwaya daya ta fito me ya faru fa azarahu ko kuwa sai wasu shukoki sai suka fito a gefen ta sai suka ainihin wato karfafe ta fasta galar sai shukar ta yi girma ta yi kauri fasta wa sai ta daidaita ala suƙi a kan matangyamarta wayannan su ne sahabbai sai yake cewa bi annahum da annabi da sahabbai sun kasance kazzari kamar shuka ce ya zaharu fi awwali nabatihi raqiqan shuka idan ta taso tana ɗan ƙarama ai zaka ganta bata da kauri sai ka iya zuwa ma ka taka ta kamar jita ka wuce da'ifan tana da rauni mutafarrikan tana wawwaze thumma yanbutu ba'dahu hawla ba'd sannan sai wani ya tsuro sashen wani wa yagluzu wa yatakamalu
kaga yana yin kauri yana cika hatta yaqwa wa yashtadda har sai yayi karfi sannan kuma yayi tsanani gurin karfin wa tuqjibat jawdatuhu ashabaz zari da aka dukkan mai gona idan shuka ta taso tana yar karama lokacin da bata da karfi a hankali idan ta girma daga inda ta kai in yazo ya kalli gonan zai ga gonan tana burge shi tana ba shi ainihin wato sha'awa to sai yake cewa al'arifina biha wanda suka wannan sukar sai ta burge su wanda suka santa yace fa kadhalika annabi sallallahu alaihi wasallama haka annabi yake wa ashabuhu da sahabbansa kanu sun kasance fi awwalil islam qillatin wa da'f a farkon musulunci suna ɗan kaɗan kuma suna cikin rauni ko thumma lam yazalu yaktiruna annabin shi kadai ya fara da awa sai zama to kaman zar'in ne kaman shuka ce wanda Allah shi ya fara shukawa ko akhraja shat'ahu wanda tsiran wannan shukan ya fito fa azarahu sai wannan ainihin wato shukan ya karfafa fastaglaza yi kauri to annabi shine shukar guda ɗaya da aka dasa sahabban da suke shigowa addini ita cewa raguwan tsirran da ke fitowa a gefen shuka ta farko wanda suke karfafa wannan shukar da aka fara wa yazdaduna quwwatan suna ƙara ƙarfi hatta balagu ma balagu har sai da suka kai inda suka kai yace Allah ya ce wa laqad nasarakum Allahu fi badrin wa antum azilla Allah ya taimake ku a Badar a lokacin da kuke yan kadan fattaqullaha la'allakum tashkurun Allah ya kuma ce musu wazkuru id antum qalilun mustada'afun fil ardi ku tuna lokacin da kuke yan kadan a doran kasa takafuna an yatakhatafakum an-nasu kuna jin tsoron mutane su kawo muku hali su gobote ku dan haka fa'awakum sai Allah ya tattauro ku wa ayyadakum ya karfafe ku bi nasrihi da taimakon sa warzaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun dan haka shukar kwaya daya da aka yi ita ce annabi shukokin da suka taso a gefe suka karfafi wannan shukar da aka fara su ne sahabban annabi wanda kuma yayin wannan shukar shine Allah subhanahu wataala dan haka shi Allah da ya kalli shukar da shi ya shuka shine annabi da sahabbai idan ya kalle ta sai ya ga shukar tana burge shi shi yasa yace yuqjibu zarra wannan shukar da Allah yi tana burge shi shi Allah da ya shuka wannan shukar wannan dashen da wannan tasowar da ya tayar da annabin shi sahabbai suka zo suka gewaye shi idan Allah ya kalli sahabbai ya kalli annabi da sahabban da annabi suna burge Allah subhanahu wataala shi yasa yace yuqjibu zarra kuma wannan shukar yayi ta ne li yagida bihimul kuffa dan ya ba duk wani kafiri haushi da su wannan tana daga cikin ayoyin da malamai suka ce duk wanda Allah ya jarrabe shi da jin haushin wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to kaulan wahidan kafiri ne ba wanda zai ji haushin sahabin annabi a zuciyarsa sai kafiri dan Allah ne yace ya shuka su li yagiza bihimul kuffar duk wanda ka san ba matsala irin dan bokon da yake karatun addini ana maganan addini da aqida ta maka turancin banza to ba yadda za a yi Allah ne ya faɗa in ka ga mutum bai zama kafiri ba sai ya daina jin haushin sahabban annabi a zuciyarsa amma in dai yana ji to Allah ya ce ya tattale su ne li yagiza bihimul kufaru dan ya ba duk wani arni haushi da su wannan yana daga ciki Malik bin Anas imamu darul hijra shi ya faɗa wanda ina nan da tarin tirin maganganu da zan bujuro da su zan faro tun daga sama da shekara 2000 da ta wuce mai malamai suka faɗa na musulunci dangane da shi'a da kuma yadda suke kallon ta kuma sai na faɗi daga cikin aqwalu na malaman mazahibul arba'in nan guda hudu Maliku
da Shafi'i da Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbal me suka fara inda wannan littafi ne Imam al-Qurtubi yayi sunan littafin kawai shine Rudud al-Qurtubi ala Shi'a raddin da Imam al-Qurtubi Rudud kawai ba wai raddi a Rudud kawai yayi akan ainihin wato Shi'a ya rubuta wannan littafin Imam al-Qurtubi mutum sai ya ki karatu sai ka zo kana bayanin karatu sai ya doka cewa ai sai ne bitinan ne kawai tunda shi bai sani ba sai ya doka ai matsalar nan kaman sabuwa ce kai ne ka zo kai ka fara magana akan ta saboda baka so a zauna lafiya Imam Darul Hijra yake cewa wato ala Malik bin Anas man asbaha yace duk wanda ya waye gari wa fi kalbihi gaidun ala ashabi rasulillahi a cikin zuciyarsa akwai jin haushin sahabban annabi Imam Malik yace faqad asabahu hadhihi alaya to wannan ayar ta same shi ta hukan shi shi yasa Allah ya kawo lamut ta'alili ya ujibu zurra'a wannan shukar tana burge manoma kuma yayi ta ne sai yace li yagiza bihimul kufar dan ya fusata duk wani kafiri ko li yagiza bihimul kufar dan ya fusata duk wani kafiri da ita shine dalilin da yasa yayi wannan shukar dan haka al-Imam Abu Zur'a yake cewa idza ra'aytar rajula in kaga wani mutum yantaqasu ahadan min ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallama yana tauye darajar dai daga cikin sahabban annabi yace fa alam annahu zindiqi yace ka sani zindiqi ne kawai zindiqi shine mutumin da ya bayyana musulunci a baki ya boye kafirci a zuciyarsa shekaran jiya na sauke wani hoton bidiyo a YouTube wanda zazzaki an gayyace shi wajen wani taro ya je a cikin tarurrukan da suka dinga yi na baya a guraren maulidi dan janyo ɗan ɗari ko su jefa su cikin Shi'a to da yazo yana wani bayani yace sai kaje mutane na cewa kakku kuskure ku yi maulidi da suwani suna zagin sahabbai to a cikin bayanan sa yake fadar cewa shi bai san wani musulmi da yake zagin sahabban annabi ba sannan bai san wani musulmi da yake zagin matan annabi ba sannan da mu da ku ku zo mu taru a tsinuwa yace duk wanda ke zagin matan annabi Allah ya tsine mu haka ya faɗa yace duk wanda ke zagin sahabban annabi Allah ya tsine mu haka ya faɗa ina nan da bidiyon kuma wata rana za mu zo da akunna sai gashi ya zo yana Allah ya tsine ma Abu Sufyan Allah ya tsine ma Muawiya Allahumma qus anta awwal zalimin Allah ka kebarce farkon azzalimi da tsinuwa shine Abu Bakar sannan sani shine Umar sannan sai Salisu nace to ku in haka ne ya tabbata zazzaki Allah ya tsine mai albarka nan da bidiyon yasa yana da gagarumin karatu amma ba a nan garin ba yana je Kano sai sunansa aqidar Shi'a gani ya kulidi da project na nan ke in na faɗa magana cikin haska ce gashi kuma wani ɗan Shi'a a Bauchi wani ya bar mana waya a nan gurin tana girgiri alam ne yasa ko tawaye ba ta nan ne an fahimta ne wani ɗan Shi'a a Bauchi ya maiwa da mai martaba sarkin Kano raddi ya ji ya ɗauko maganganun sai dinga sawa gaba-gaba yana ba shi amsa akan bayanan da ya yi ɗin na minti 15 zuwa 17 an turo min naji da na saurara da kyau sai na ji ashe shi wannan ɗan Shi'a mun taɓa muƙabala da shi shekara 10 da ta wuce a Bauchi to shine sai nace yanzu a fito da kasa din da muka yi na radio a buga lokacin ba ci gaba irin wannan ba mu da kayan aiki irin wannan ran sallah muka ji akai wannan muqabala shi yasa muka zo yanzu da ai karatu ba za a dauka ba sai dai a kai dan mun fahimci wannan in ba mu kai makan magata muka tiskace karatu mu ba wanda zai mana ran da ka mutu kuma shikenan a zo ana neman karatu a yau kaga mutane an gayyace ka karatu inda suke da dan kokari shine mutum ya zo ya dauka da waya in ya gama ji ya gode sai wani abu ya taso ana neman karatun a nemi karatun kuma a rasa shikenan shekara 10 da ta wuce
haka ya dinga daukar kasik din malaman sunna idan wani malamin sunna yayi bayani akan wani sahabi yayi kuskure sai ka dubo sai ya ce bari ku ji suwa suke zagin sahabbai sai ya sa wannan dalilin ya sa maka tafi maka ji har Bauchi muka yi muqabala da shi shekara 10 da ta wuce da yawan mutane da yawa daga cikin dalibai ba su ma san cewa mun je mun wancan munazara ba lokacin kasan ne na rido ake amfani da shi ina ganin mun cika kasir guda uku 90-90 awa ɗaya da rabi-rabi a ba bidiyo ba ne wannan wanda muka yi a nasara ne wannan ba bidiyo ba ne wannan audio ne to da na ji na ce ta ai ta kwana gidan sauki ai ko kuwa don da har ba shi da kunya zai iya maiwa da mai martaba sarkin Kano raddi to ai ya zama wajibi ni ma in kunna maganarsa in mai masa da raddi sannan mu aika masa da goren gayyata cewa inda ya haifu dan an ce bayan mun gama wannan munazarar da shi ya tafi iran karatu kuma na ce ba iran ba ko cikin kule ne zai koma ya dawo muna nan muna girma yaje ya dawo a wancan lokacin ma mafi yawanci littattafansa da ke hannunmu photocopy ne inda kuma muna da littattafansa a hannunmu littattafan da ba photocopy ba ne original ne na gaske yawa duk wannan kutubul arba din su biharun anwar su waye su waye duk akwai a hannunmu saboda haka ba ka isa kai ma mutane waro ba haka wannan yasa da kuma wannan dan shi'an na san kun samu labari kwanan nan majalisar koli waita addinin musulunci ta Najeriya ta tafi ta je ta ga zazzaki da matarsa mutum uku gwamnati ta yadda ta gansu ga ko wani profesor dahire haya dake biyu ki yana daga ciki nace to wannan ba profesor bane farfin su ne dan sai na taka shi wallahi wallahi sai na mai kace kace in mutum ya isa dan halal ne me ne saka dinga koyi aqidarka ada ya tashi zai ma BBC bayani sai ce shi dan shi'a ne shi ma na sauke bidiyon shi a YouTube shekarar da ta wuce da aka kashi ɗayan zazzaki ya ji sun ba shi dama a Husainiya ya yi lakka ina nan da bidiyon shi ne yasa ba ma kwanmu sai da lakka shi ma zan danna in ba shi amsa in ce dan shi'a ne kai kuma wannan majalisar koli ta addinin musulunci mu ba mu yadda da ita ba yawa dan ba mu yadda cewa musulmi take wakilta ba in dai ba kwangilan shi'a ta karɓo daga Iran ba wad dalilu ala zalika shine yadda suka ce kamar shi yadda ya faɗa wai su ba ruwan su da dan in dai kai musulmi ne in dai kai kalmar shahada to kai musulmi ne kana da haƙƙin su kare mutuncin tambaya malam Nazifi wanda yake shugabantar makarantar Al-Qur'an dake Jos zargi ake masa akan dan Boko Haram ne shekara nawa yana tsare mun taba jin majalisar koli ta addinin musulunci ta Najeriya ta kai ma malam Nazifi ziyara ko shi malam Nazifi bai kalmar shahada ne bai da haƙƙin a kare mutuncin shi duk wani malami na sunna da ya kwana a ƙasar nan ya tashi wallahi yana sanar da cewa malam Nazifi ba dan Boko Haram bane kuma bai da alaka da Boko Haram amma har yanzu malam Nazifi yana kuma mu taba jin majalisar koli ta addini wata je ta kai ma malam Nazifi ziyara a matsayin shi na wanda yake kalmar shahada ya kamata ta kwato masa haƙƙinsa saboda an tsare shi kafin wannan lokacin malam Albani ya zauna a prison ba mu taba jin majalisar koli ta addini ta kai ma malam Albani ziyara ba da kuma nemo wa malam Albani haƙƙin shi saboda gwamnati ta tsare shi ko kun taba ji sannan ba mu taba ji ba mun san abin da ya faru na kisan da aka yi ma malam Jafar a ƙasar nan ita wannan majalisar kolin ta addini ba mu taba jin matakin da ta ɗauka ba akan kisan da aka yi ma malam Jafar daga baya malam Albani an zo aka kashe shi ita wannan majalisa ta kolin ta addinin musulunci ba mu taba ji ba irin matakin da ta ɗauka to a raddin da zan yi zan kawo malamai sama da dozin biyu wanda suka faɗi hukuncin shi a cikin malaman da zan kawo har da ɗan podium
zan bada sako zuwa ga sarkin musulmi ɗan biyu idan shi yake shugabantar wannan majalisar kuma yana ganin cewa mutanen nan ba musulmi ne to an samu kilash tsakanin shi da dan fodi ko dai shi yana kan daidai dan fodi yayi kuskure ko kuma dan fodi yana kan daidai shi yayi kuskure dole sai an yi daya a ciki shi kuma shehu ya faɗa a cikin taqiqul isma ya ce wanda ke zagin sahabban annabi wanda ma yake shakka akan kafircin su shi ma kafiri ne haka ya faɗa saboda haka wannan ba nan bane muhallin bayanin akwai inda bayanin ne ba nan bane kuma za mu ba da ainihin wato sako da sanarwa cewa a je a faɗa masa shi sarkin musulmi wayannan mutanen ba su yadda ba ai su suka fara sa mai sarkin Sokoto in ya ba da sanarwa su ya ina ai sarkin Sokoto ne ba ka bane sai isa ya ba da sanarwa an ga wata su dauki aji ba sa ajiya saboda haka in yana neman wani abu ne a gurin su ba abin da za su nemi ko kuwa ba abin da za su nemi da haka al-Imam Abu Zur'a yace idza ra'aita ar-rajula yantaqishu ahadan min ashabin nabiyyi yace fa alam annahu zulmi in kaga wani mutum yana tauye darajar ɗaya daga cikin sahabban annabi to ka sani zindiki ne arne ne ya koyi arnancin a zuciya yake da awar musulunci a baki yake cewa وذلك ان رسول الله صلى الله عليه وسلم حق wannan ya faru dan annabi gaskiya ne wal qur'an haqqu al qur'ani ma gaskiya ne yace wa inna ma adda ilaina hadha al qur'an wa sunnah ashabu rasulillah wanda suka dauko al qur'ani da sunnar annabi zuwa ga al'umma sune sahabban annabi wa inna ma yuriduna an yajrahu shuhudana li yuqul al kitab wa sunnah duk kuma wanda kaga ya dirawa sahabban annabi to daga ƙarshe ba su ba littafin ma na Allah da sunnar annabin sai an lalata ta sai yake cewa waldarhu bihim aula wa hum as-sanadiqa duk kuma wanda kaga yana aljarhu wa ta'dil akan sahabban annabi yace ka sani wannan mutumin zindiki al-fadl bin ziyad yace naji aba abdullahi wa su'ila ar-rajul intaqasa muawiya an tambaye shi akan wani mutum da ya tauye darajar Muawiya wa amr bin al-as ayuqalu lahu rafidi a ce masa dan shi'a qala sai ya ce innahu lam yastari alayhima illa wa lahu khabithatu su'i yace ba wani mutum da zaka ga yana taba mutuncin sayyidina Muawiya da amr bin al-as sai idan yana da khabithatu su'i akwai wani mummunan abu da ya koyi a zuciyarsa yace ma yujidu ahadun ahadan min ashabi rasulillahi ba wani wanda zaka ga yana jin haushin ɗaya daga cikin sahabban annabi illa walahu dakilatu su'in fati su'in akwai wani abu mummuna a rai shi allama ainihin wato as-safarni shi ma ya kawo wannan magana irin wannan to wannan magana ta malaman duniya tun daga saman su Imam Malik akwai wanda suke girme su za mu kawo malamai sama da shekara biyu kaji mai saka fara a kan shi'a don ka gane cewa ba wai kawai mu bane yanzu mutum yake zuwa har su Abu Qadir Jilani a littafin al-Bunya li talibi tariq al-haq shi da ya magana ba wani mutumin kirki a duniya ko yanzu a Najeriya duk mutumin da ka ga ya dauki mawkifi na bayna bayna tsakanin shi'a to billahi ladhi dayan bini ko dai bai san addini ba jahili ne to sai kai masa uzuri idan ko yana da alaka da addini kaga ya dauki mataki na bayyana bayyana tsakanin shi wa billahi allazi la ilaha illa huwa munafiqun wallahi munafiqun wallahi tallahi munafiqun ai na faɗa ran da muka zo muka karatu a nan zaki karatu ka bala wani yau tambaya mala bakar da doka ya karatu aka rubuto mai tambaya ya halatta ka aure shi a yake da halatta da kudi da dubi da dara da dubi ko fa ta wace ta malami sama da shekara biyu a Abuja na ga wani rubutu kan ba ko ya halatta tunda ba za ka yi auren ta ba ko soyayya
yanzu ka barin maka yaran da kake ya halatta yarinyar da take zagin uwarka idan ba za ka iya aurenta ba za ka iya soyayya da ita ba wanda yanzu zai je wajen yarinyar ta kunta ma wajen da zaki zai na tambayar ta to ana ga kamalan yarinyar ce na je gurin ta ta kunta ma mama ta zaki ya ya kamata a yi wannan yarinyar haka tana zagin mama shi shine alƙalin kai ba zai je tambayar kowane malami ka ba ya san matakin da zai dauka nace sai matan annabi saboda ba su da kima a idan ku bayan matan annabin nan sun fi iyayenku da suka haife ku saboda ba su da kima a idan ku ba yarinya da zaka dauki talaurikin ta tsaya a gaban ka ta zagi mama ka ta dauki mata shi ba wanda zaka tambaye shi fatawa ya za'a yi sai matan annabi saboda rayuwa ta kana ta gani to inda ba za a iya aurenta ba za a iya soyayya da ita to kana ba mutum wannan hankali zaka ga cikin shi ya dawo hankalinsa ya dawo ya shiga ainihin wato sai Allah ya sa mu dace wa'adallahu alladhina amanu Allah ya yamma wanda suka yi imani alqawli wa amala salihati suka yi aiki mai kyau minhum daga cikin su sahabbai wannan minhum din da ke cikin wannan aya yana daga cikin shubha da kun shi a cikin bugawa wanda yake kara idan aka janyo ayar aka janyo nan Allah ya ce wa'adallahu alladhina amanu wa amala salihati minhum sai cikin kafin minhum daga cikin su aka ce ba daga da ka minhum daga cikin su kai kuma tun da ka gama islamiya ta ci kara ka san min daga fi a ciki ala akai ila zuwa shikenan to da dan wannan jahilcin naka na ibtidaiya da ka gama da shi kuma za a amfani da shi a cikin rayuwa ba ka ake fasara ba duk wanda sai yake karanta ba islamiya ta din ma ka gamin a ce daga in a ce a ciki ala akai ila zuwa ba ka ake fasara ba ya zama wajibi dole ne dalibi su kafi in ka zo kana maganar cewa a tsaya a yi karatu yadda ya kamata sai mutum ya ce za ka tafi ko ba zai taɓa yiwuwa ba dole ne a rubiyar nan sai an mata kyakkyawar fahimta gwargwado don ta zama jarin da za a fahimci littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ainihin wato kitabu da haka wannan idan mutum ya karanta littafin Tijjanus Samawi na sun mahata daiki yana daga cikin abin da ya kawo na shubha cewa Allah ya ce minhum daga cikin su ne ba duka sun ta haddan ba Allah ya musu alƙawari wanda suka yi imani suka aikata aiki mai kyau da haka wannan min din ba min bace wacce take zuwa dan ta nuna sashi min ce da take zuwa da bayani jinsi da haka minhum gabaki ɗayan su an fahimta ai Allah ya musu ainihin wato alƙawari ya musu alƙawarin magfiratan gafara sannan wa ajran azim min al-arabi idan ka zo tana komawa zuwa ga ma'ana guda takwas na farko alif tida'u an fahimta ai min takan zo alif tida'iyya ibtida'u al-ghaya al-makaniyya aw az-zamaniyya fara abu ko dai ya nuna an fara abu ga daga inda aka fara zuwa nan ko daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza an fahimta ai Allah ta'ala ya ce subhanallazi asara bi abdihi laylan sai ya ce min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa kun ga wannan min din da tazo a wannan ayar min ci alif tida'iyya ta nuna an fara ne tafiya da annabi min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa ba ta nuna cewa wai daga a'a ina fata an gane da haka min tana zuwa ibtida'iyya ta nuna an fara abu farawan ko ya zama al-makaniyya ko ya zama az-zamaniyya an gane az-zamaniyya kuma shine ya nuna cewa an fara abu daga lokaci kaza zuwa ainihin wato lokaci kaza Allah ya ce wa annabi la taqum fihi abadan la masjidin ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi kun ga wannan min din ibtida'iyya ce az-zamaniyya tunda ya ce la masjidin masallacin da ussisa ala taqwa min awwal yawm tun daga ranar da aka fara shi ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin da haka tana zuwa al-ibtida'ul ghaya fil ahdath wal ashkhas fara abu wato
akan abin da ya shafi farar da abu da kuma al-ashkas dan haka akan ce ajabtu min iqdamika ala hadha al-amali idan nace nayi mamaki wajen gabatuwarka akan wannan aikin ai wannan yana nuna cewa farar da wani abu dan haka min tana zuwa ibtida'iyya ko dai al-makaniyya ko kuma az-zamaniyya a qur'ani sannan min tana zuwa da ma'anan at-tab'id wanda wannan ita ce ma'anar da mutane suka sani Allah ta'ala ya faɗa ya ce lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun kun ga wannan mimma din shine yake nuna daga ba za ku taba samun mataki na albirru ba sai kun dauki mimma tuhibbuna daga abinda kuke so kun bayar an gane ya ce tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din sai ya ce mai minhum kenan daga cikin manzannin na Allah akwai man kallama wanda Allah ya yi magana da shi wanda wannan min din ita ce min at-tab'idiyya wanda take nuna sashi wanda ba ita bace kuma a wannan aya ana ganewa dan haka wa'adallahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum ba daga cikin su bane yana daga cikin kuskuren da wasu ke gurin fassara kaje mutun ya ce was-sabiqunal awwaluna minal muhajirina wal ansari yace magabata na farko sai yace maka daga cikin wanda suka yi hijira wal ansari daga cikin wanda suka yawa mutanen Madina ba min bace tabi'iyya min ce da bayanin din shi waccan min din dake can min al muhajirina wal ansari ita ce min din dake nan minhum din anan gurin da haka min al muhajirina wal ansari gabaki da wanda suka yi hijira da wanda suka taimaki annabi a Madina ina fata an gane dan haka abu na uku ita ce al bayan shine min wacce take zuwa li bayanul jinsi shine al bayan ay bayanul jinsi Allah ya faɗi cewa wa man yuti Allah wa rasula wanda ya ja wannan ayar ya dogi yace ai ba duka bane daga cikin su ne kace masa a'a min ce li bayanul jinsi yace maka bai yadda ba sai ka ja wannan ayar ka ce Allah ya ce wa man yuti Allah wa rasula wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah sai ya ce fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim wa'annan su ne wa'anda Allah ya yi ma ni'ima sai ya ce min min alladhina idan ka fassara min din ka ce tabidiyya ce kenan yanzu yadda ma'anar za ta bayar min alladhina daga cikin annabawa kenan akwai wanda Allah ya masa ni'ima akwai wanda Allah bai masa ni'ima ba ko kuwa wasiddiqina kenan daga cikin siddiqai din akwai wanda Allah ya masa ni'ima akwai wanda bai masa ba washuhada a cikin shahidan akwai wanda Allah ya masa ni'ima akwai wanda Allah bai masa ba kana ce masa minan nabiyina daga cikin annabawa akwai wanda Allah ya masa ni'ima akwai wanda Allah bai masa ni'ima ba zai ce masa ba haka ba ba wani annabi da Allah bai masa ni'ima ba dan haka nan ma ba haka bane wa'adallahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum babu wani daga cikin su ba sashi bane dukan su ana ganiyo Allah ya ce alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahada sai ce mai illa man yattaba Allah shine masanin gaibu baya bayyanar da gaibun sa akan kowa sai yace illa man yattaba sai wanda shi Allah ya zabe shi sai yace mai min rasuli idan ka ce min rasuli daga cikin manzanni kenan a cikin manzanni na Allah akwai wanda Allah ya zabe ka wanda Allah ya zabe ka bayan ba ma yadda za a yi Allah ya aiko ka manzo in ba zaban ka ba saboda Allah yastafi min al mala'ikati rusulan wa min an nas da haka zai ce maka ai duk annabi na Allah Allah ya zabi sai kace to wannan min din ba ta bugi biya bace min ce wacce take zuwa la bayanin din shi Allah ya ce zaliku man yu'azzim hurumati llahi fa huwa khairun lahu inda rabbi wa uhillat lakum al an'amu illa ma yutla alaykum sai yace fajtanibu rijsa min al awsani wajtanibu da yace fajtanibu rijsa kun sanci datti sai yace min idan ka ce min al-ausani daga gumaka kenan akwai gunkin da yake ba da ci bane ko kuwa shine abin da ma'anar sai ba sannan Allah ya faɗi cewa wa nunzilu sai ya ce min al-qur'ani ma huwa shifa'u wa rahmatun lil mu'min da ya ce wa nunzilu mun saukar sai ya ce min al-qur'ani wannan min din wace iri ce tabqidiyya ce ko li bayanin jinsi bayanin jinsi da in ka ce min al-qur'ani ma huwa shifa'u daga cikin qur'ani akwai abin da yake waraka ne kenan akwai abin da yake ba waraka bane
bayan ku alqur'ani kulluhu shifa dukkan sawaraka ne ina fata an fahimta to wannan min din da ke nan gurin wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum min ce li bayanin jinsi daidai take da minan nabina daidai take da wasabiquna alawwaluna minal muhajirina wal ansar sannan akan kawo min wato at-ta'kid wa hiya zaida fil lafzan fil i'rab min din da za a kawo ta zaida a wajen i'rab dan a karfafa zance da ita ba ta nuna tashi Allah ya ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna ya kuma abu talib tafi yahuda da nasara annabin da muka aiko ya zo muku bayyana lakum ala fatratin min ar-rusul yana muku bayani akan fatara dama fatara ba Hausa bane larabci ne ko kuwa yana ba Hausa ba ta ne ce fatara ne ta da tsohon baki ala fatratin min ar-rusul akan kanfa akan yankewa na rashin manzannin Allah me yasa Allah yake turo manzanni shine an ta kulo ma ja'ala saboda kada ku ce bai zo mana ba sai ce min bashirin wala nadirin da ka wannan min din za'ida ce litta'ati an kawo ta min ce za'ida litta'ati kamar yadda yake wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa inna allaha ya'lamu sayti wa malil zalimina min ansar azzalimin kwata kwata ba su da wanda zake bazu ina fata an fahimta kamar yadda yake rabbana innaka man tudkhilin nar fa qad akhzaita wa malil zalimina min ansar wa qala al-masih ya bani isra'il inni rasulullah ilaykum huwa qala al-masih ya bani isra'il i'budu allaha rabbi wa rabbukum innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi al-jannata wa ma'wahu an-nar wa malil zalimina min ansar ita ce yadda Allah ya faɗa cewa ya ayyuhan nasu ya ku mutane sai ce al min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum min as-sama'i wannan min din za'ida ce dan Allah ya nuna korewa ta sam sama ko kasa banda shi babu wanda yake ya halitta dan haka ina fata an fahimta dan haka idan mutum ya zo gurin ka yace maka a inda ka nuku a gurin ka ko kudi kuwa sai ka ce masa ma in ji ne guri na ba kudi ba ka kore ba a wajen nafi idan yace maka a inda ka nukulin a gurin ka akwai kudi kake masa ma in dubin nukuli a guri na ba wannan min din da ka kawo za'ida ce littafi dan ya nuna ba in ma yana tunani akwai shishi to ko shishi babu ba kwata kwata babu ina ba ta fahimta ita ce za'ida littafi wacce ake ainihin wato kawowa sannan akan kawo min da ma'anan ainihin wato az-zarfiyya min tazo da ma'anan fi a cikin Qur'ani wanda dama huruful jarri wani lokaci sashi yakan ainihin wato wakilci sashi Allah ya ce qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni ma za khalaqu min al-ard ka ce musu ku bani labari wa'anda kuke kira kowa bayan Allah aruni ku nuna min ma za khalaqu min al-ard daka wannan min din da ma'anan ma za khalaqu fil ard ku nuna min abinda ku kasa kuka halitta a cikin kasan daka min da ma'anan fi ina fata an fahimta ita ce Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati sai yace me fas'au ila dhikrillah daka idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati shine fi yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillah wa zarul bayt sannan min tana zuwa da ma'anan as-sababiyyah wa at-ta'liq sababin da yasa abu kaza ya faru Allah ya faɗa mutanen annabi Nuhu yace mimma qati'ati ai ba za ka ce daga kusakuran da suka yi ba ko mimma anan min ce sababiyyah wa at-ta'liq Allah yace mimma qati'ati ne saboda aikin da suka yi na laifi uguri ko uguri kulli nara naka min din da ke farko ba min bace littafin min ci as-sababiyyah wa at-ta'liq mimma qati'atihim ay saboda aikin da suka yi na laifi uguri ko fa'uri kulu nara sannan akan kawo min da ma'anan an Allah ya ce afaman sharaha Allahu sadrahu lil islam wa huwa ala nurin min rabbihi sayyati qawilun lil qasiyati qulubuhum min dhikrillahi shine qawilun lil qasiyati qulubuhum an dhikrillahi ina fata an fahimta to mutumin da yake karatu haka za a zo a yi amfani da kankaramin jahilcin da kake ciki
inda tun daga ibtida'iyya ka zama shekul islam wa immatul anam ka nemo dan kwali karatu ka daina karatu shikenan sai amfani da wannan sai a tura ka cikin jami'i kuma ku lura da wani abu duk lokacin da za ku yi magana da dan shi'a za ka ga koda jahilin cikin su ne abinda yake rukuwa a matsayin hujja shubhani shubhani idan kuma baka yi karatu ba kana ahli sunna wallahi shubha sai ta zama ma matsala wallahi matsala za ta zama da haka mal abul wahab ya faɗi cewa innamal khawfu 'alal muwahhid abinda ake yin tsoro ga mutumin da yake da tauhidi shine alladhi yasluku at-tariqa wanda zai shiga hanya zai yi fada ga abokan gaba a cikin ta walaysa ma'ahu silah babu makami tattare da shi za a mai dinka ai ba banza ko ga mun tashi muna karatun littafin waƙe-waƙen nan ba su al-burdan nan su ba da masu su dan tarani su daliyan nan ta dan nasu su wutiriya su ifiriniyan nan ba banza ko ga mun tashi muna karatun su ba kuma nan gaba wallahi har diwani na Sheikh Ibrahim sai mun karantar da tsari har diwani na Sheikh Ibrahim sai ka zo ka ce mana wato a rawu yake yi mu da sai ne wato a rawu yake yi mu da dole ne sai an yi karatu wannan karatun karatu yadda ya kamata Allah madaukakin sarki ya samu daji wa qawluhu ta'ala da fadin Allah madaukakin sarki da yake wallazina tabawwa'u ad-dara wanda suka zaunar da gidajen su wal imana sannan suka imani ne zauna a zukatan su min qablihi kafin su mutanen makka su taso su taho garin su taho madina yuhibbuna suna son ban hajar ilimin duk mutumin da ya hijira daga wani gari ya baro ya taho garin su sanan walai yuduna fi suduri muhajata ba sa jin wani damuwa a cikin kirajen su akan wata bukata mimma utu na abinda suka dauka suka ba wanda ya zo wani gari lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi garin Madina abokan taka ya kulla tsakanin wani da wani sai kulla abokan taka shi yasa nace matsayin sahabbai ya wuce al-mahabba tsakanin su sai dai al-ibtida'i ka kalli yadda Balarabi yake matsananin san matarsa ba ma a yanzu ba a wancan lokacin ba ba ma a wancan lokacin ba a yanzu ko in kana zuwa Saudiya za ka ga abin ban mamaki kaga mace sun fita da miji in kaya aka siya shi yake rubuwa in an je wani guri sai kana mota kana so shi ba zai fito ba za ta mutu ba ita za ta fita shi zai fita ji wannan ji wannan ji wannan sai kana cikin mota saboda ba a so ka shawo ko addini a yi sai an gama in an zo gidan ma ba ita za ta bude ba budewa za a yi idan an shigo gida shi da aka kashe ko kaza ko kaza ko kunna za ka ga ta haji ne kawo irin ta abana ka ga ta tabbata ko amma wai ta abana wai ko wai ta abin gidda wallahi wai ta kike so amma haka sahabi ansar mutumin Madina zai zo ya nuna maka matansa guda biyu ya ce ka zabi wacce kake so a ciki ya saka in ta gama idda ka aura ya ja ka kuje ya nuna maka kudin ya nuna maka kudin sa yace zai raba biyu ka dauki rabi ya dauki rabi su kuma muhajir din da yake suna da kana'a mutum yace ka rike matanka Allah ya musu albarka dukiyar ka ma ka nuna mun kasuwa amma yanzu ka gwada ka gani billahi allazi in duk garin nan naka ne in ka fara bayarwa sai ya kare ka dawo baka da kuɗi dan mutane saboda ba kana'a bace da su ko kuwa biyu wata yanzu in za a raba sai an yi rigima shi ma wanda zai raba in ya zo sai ya fara ajiye rashi ba ka ake ciki bane almulku liman qahara shi yasa wallahi Allah madaukakin sarki ya yi gaskiya da ya ajiye sahabban annabi zama samfarin da al'umma za ta yi koyi wannan yana daga ainihin wato ciki Allah madaukakin sarki ya ce wato wayo tsiruna an fusu ala an fusu ne suna fifi da dan uwan su musulmi akan bukata ta duniya walau kana bihin fasasa koda ko suna da bukata akan wannan abu Allah ya ce wa man yufashu fa nafsihi duk mutumin da ya hanu daga ruwan kansa to fa ulaika humul muflihuna wa'annan sune wa'anda za su samu ainihin wato
babbar rabu hadisi ya tabbata a Bukhari hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yi amin yace ata rajulan ko ata rajulun rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wani mutun yazo wajen annabi fa qala ya rasulullahi yace ya manzon Allah asabani jahad wahala ta samu ni matafi ne na buga ban samu abin da zan ci ba fa arsala ila nisa'ihi falam yajid indahun nashi'a annabi ya tura gida yace aje a gane ko za a samu wani abu a bashi saboda an tafi garin Madina ba kuɗi ba ko sisi haka aka tafi Madina wannan ne yasa Allah ya ce musu lil fuqara'i muhajirin alladhina ukhrijū min diyari talakawa saboda an je garin Madina ba kuɗi hijira fa da ake yi kamar yadda zamu gani magana ba wai kawai yanzu kamar kai ne in kana Kaduna ka ji garin nan ya ma zafi wa za ka yi rawa kai ka nade kayanka a ganka a tasha wane ina za ka yi ne ka ci a zan dan bulla wani garin ne na ganin garin gaskiya abubuwan ba sun dan matsi ba ko ba wanda zai ce dawo baka isa ba a duba wanda kake fitar ma in za ka yi ba wai kana maganin abin da ka mallaka ba ne kai kanka kana nufin kauya za ka fito kuma fitar sai kama mai lokacin da ka san kowa zai gani ka sannan ka sa haka aka dinga yi ana aikowa daga garin Makka ana zuwa Madina wannan yasa da aka zo garin Madina wata rana Abubakar Siddiq Allah ya kara masa yadda da shi take da Umar yunwa ta fito da su da daddare kowa ba abin da za a ci a gare shi suna fitowa sai suka kitubu ga annabi annabi yace musu ma a karaje kuma hadisi sa me ya fito da ku da daddare nan kala sai suka ce an duba rasulullahi wallahi mun wata ta fito da shi wanda Allah ya ce musu a karaje min da ni a karaje abin da ya fito da ku daga gida ni na ce fito da ni yace ku goma ta suka tabu wajen wani mutum al-ansari dole suka sallama annabi yace na mutu yake yace baya na ya je nemo mana ruwa mai daɗi yana dawowa ya ga annabi ya ga Abubakar ya ga Umar ya ce barka da manyan baki da suka sauka a gida na wanda duk duniya ba wasu ba wanda ya sa a manyan baki sai ya ajiye don bijin dabino sai ya ɗauki wuƙa yana ɗaukar wuƙa annabi ya ce masa iyaka wal haliba saboda su annabi inda Allah madaukakin sarki yake su girmama shi idan sun zo gurin shi ko annabi ya zo kawo musu ziyara idan rago za a yanka sai an kalli wanda ya fi kowanne girma a cikin ragunan a yanka saboda yana daga cikin wato wasu ba Allah ya ce ku girmama shi ba to yana daga cikin ma'anan at-tawdin shine ma'anan gara ta baku idan ya zo ka karɓe shi ka mutunta shi ya ga karamawa da mutuntawa yana daga cikin abin da sahabbai ke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dawo aka ci an bubbuga ba a samu ba sai annabi ya ce ala rajulun yudayyifu hadhihi al-laila ana karatu a majalisi ya ce a cikin ku yanzu ba wanda zai karɓi bakuncin wannan bakon da daddare ne ya rahama wallan in ya karɓe shi Allah zai masa rahama fa qama rajulun min al-ansar wani mutum ne yake daga cikin mutanen Madina fa qala yace ana ya rasulullahi ni dan karɓi bakuncin bakonka kuma bakonka ba zai duniya ba فذهب به الى اهله فقال لمرأته يتفد شي غورن ماتسا يتي مسا دي رسول الله لا تدخليه شيئا يتي غا باقون انبا نان دي وانا ابو دي كيكا ساني اكوي اجيرن نان كو كوي مسا قالت تكي تشيوا والله ما عندي الا قوت السبيا با كومي اجيرن نان فدا تي ابنتين يارا قال سيتي فاذا اراد السبية العشاء فنوني yace idan yaran nan suna buƙatar abinci ki san yadda za ki sa su bacci wata ali ki dauko abincin fa atu istirada wa tatwi budulana al-lailata idan kika dauko abincin ki kaman kina gyara fitilar ki kashe fitilar a cikin duhu ne kuma sai mu ce wa mutumin bismillah inda duhu ne me kaman muna fira kaman kin abincin ne yake ne a hakura yake hakura yaran musu hakura kar ba kuma dan Allah ya ce
ta dauko abincin ta kashe fitila sai kaman tana gyarawa ta kashe yace mutumin bismillah ana fira ana fira ana fira har sai da mutumin ya fira ya hakura ya hana matarsa ya hana ƴaƴansa ya hana kanshi dan kar bakon annabi ya tashi ga gari ya fuskanto gaban annabi dan Allah ya kalle shi yace laqad ajaba Allahu azza wa jalla Allah yayi mamaki akan abin da kai biya Allah ya saukar da wayu turuna ala anfusikum walau kana bihi qasas kuna fifita dan uwan ku musulmi akan bukata ta duniya ko da ku suna da bukata mu kuma idan ka kalli rigimar mu da rikicin mu wani ya samu ne ni ban samu ba kaga wannan ake rigima ba Allah ya kawo sarki ya samu dace Allah ta mana annuwa ko da ka da mu tsaya nan gaba ta farko don sake mutaddima mu tsira a cikin matsayi a yi haƙuri sati ne zuwa ba za mu sa ba sun sa ba Allah ya sa mu dace.